alhamdulillah Allah na gode maka. Allah ya ba wa Simba lafiya. Simba da taimakon Allah da taimakon Abdullahi likitan dabbobi ya taimake ni, ya taimaki rayuwar maguna na, ya taimaki rayuwar Simba, ya taimaki rayuwar Nala, ya taimaki rayuwar Mufasa, ya taimaki rayuwar Mufawo. Gaba ɗaya ga sunan karnuka na guda biyu da maguna na guda biyu Allah ya ɗaga min su. Wannan har na fashe da kuka na fara bada abin da za a yi abin sadaka, wallahi abin sadakan 7 da na 3 na fara bada gero da su abin nan da za a yi wainar sadaka. Allah ya zo ya tashi kafaɗar Simba. To yanzu wani irin godiya gaskiya ba abin da zan ce jin daɗi kika ji sakamakon tashin mage? Kaga farin ciki sai mana nayi fati. Allah sarki. Sai da nayi fati kai ma kanka ai ka zo ka sha Eh na zo na sha ne. To ka gani. To ina gode wa Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai da ya tashi rayuwar Simba. Domin wannan yaro maman shi ta tafi Lagos ma haka ta hawo jirgi ta gudu ta dawo domin da ta ga rayuwar wannan ɗan. To wannan yaro Allah ya raya kai sa maka albarka. Allah ya sa ka zama dan bala jawo sai da sabi. Wallahi duk wanda yake neman likitan dabbobi kowaye duk abin da bai da lafiya in dabba in kaza in mage in tsuntsu ko ma menene in dai abin da ya danganci ba bil adama ba amma dabbar dai a tsaya dai a dabba. Muna nan adireshi na yana nan a Brigade Nasarawa Local Government. Ina da lambobin waya na sun kai guda 3 zan iya karanta muku. Akwai 081 43 40 44 44. Ina da 081 61 20 23 07. Ina da 081 88 01 0196. Na bar ku lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.